ya ake banganta ba kwana ɗaya biyu uku ina kaje sai ce mai yabu rasulullah ina da dan wani aiki ne yasa ban zuwa sai ce me yasa zaka koyi mun abin da kai me yasa zaka koyi mun majalisi din da kai me yasa zaka koyi mun zaman makoki din da ka tsaya a gidanka sai dan manzo Allah ya ce mai ai na zo jan duk da baka gaice ni ba amma na zo jan yace ya bunu rasulullah ya ake banganta kan mambari ba baka zo haice min ka zauna ba inda ake zama sai yace mai da kan wani bakin koba wajen fita baka ga wata faranda duma ba yace yace to ni ne a zauna a wajen sai yace abin da yasa ban zo na zauna a gaba ba saboda na hango su ne da zahara salamullah alaiha tana zauna a gaba ta zo jin majalisin ta zauna shi yasa ban zo ba in kiramin da sai da zahara shi yasa ban zo na zauna a gaba sai na koma ƙarshen majalisi na zauna nan zaman makokin da muke a nan majalisin da muke sai da zahara tana wajen ita ce sahibin majalisi idan an yi maka rasuwa wa yake a san gaisuwa iyaye kowane yayi kowace yayi wanda zai asa zaman makokin mu wane ne sai da zahara da ta ta ko da zaman makoki sai a ga hankali ji a kalma saboda ana ta yawuce yawuce ne sai kawo su wannan hadisi yace to kai da wanda ka cikin ku ya je ta ka sai da zahara a wajen majalisi ko Imam Sadiq bin Sani ba da ka majalisi yana da muhimmanci idan aka zo kuma a tsaya a ga menene za a yi ka amfana saboda ladan da ake samu da waɗanda suke a majalisi ne idan na dawo kan maudu'i din da malam Isa da malam Imam suka hada baki suka ce ne magana akai wanda ba ni bane wanda zai yi majalisi din bai samu zuwa ba bisa wani dalili sai ce zan faɗa magana zuwa uku hudu in kira musiba na tashi na ban san sa kuma shine imam dan haka lokacin da ya zai zo ko ya zo idan ya jingina daga jikin Ka'aba zai yi kirari ya ce ala يا أهل العالم إن جدي حسين تتلوه ومن الماء ملعوه قعدي نشياكم تنبيا كشيدا تركتنا حسين أم تشيكي بطلب السنبال جواب dan haka nire wannan wanda Allah ya alƙawari zan ɗaukansa kuma wanda manzon Allah ya faɗa lokacin da saƙo ya zo manzon Allah kan cewa za a kashe Imam Hussein ba so ɗaya ba so biyu ba ne dafa'a daban-daban ya zo mai wata rana ya shigo inda Imam Hassan da Imam Hussein da Imam Ali da sai da zahara salamullah alaiha suke zaune kamar gidansu kenan da ya shigo sai ya same su duk sun haɗu suna zaune sai da zahara salamullah alaiha ta ce ya babana ko in tashi in ɗan samo maka wani abu da za ka ci ta ci ba matsala shi kenan a kawo mai sai aka kawo mai aka ɗan haɗu mai ɗan dai abu haka kamar ce an haɗu mai abu shaf-shaf indomi haka aka kawo mai ya ci sai murna ta farin ciki ya haushi sai aga ya yi sujada ya daɗe a sujada sai ya taso yana tasowa sai ga Jibril ya zo daga sama ya ce ya rasulullah daga sama an aiko ni an ce na gaishe ka kuma wa'annan wanda kake tare da su su ma na gaishe da su an ga saboda tsarin farin cikin da kake yi da abin da suka yi maka ka yi sujada kana musu addu'a an ce in baka labarin abin da zai same su ya ɗago fa daga sujada kenan yana farin ciki sun faranta mai rai sai mala'ika ya zo aka ce to an ga farin cikin da kai da san su da kake to bari a gaya maka abin da zai same su da yake ba ban shirya ni zan yi ba da na karanta muku hadisin complete kuna bi na bashi ran 9 ga wata sai in karanta muku ɗaya bayan ɗaya ku ji musiba ɗin da zai same su ɗaya bayan ɗayan su amirul mu'minin
yace dan uwan ka amirul mu'minin ga abin da zai same shi za a mai kaza za a mai kaza za a mai kaza irka sai da zahra salamu allah alaiha allah ita ma ga abin da za a same ta ita ma za a zane ta allah ya sa ba haka bane amma dai ya baro ni akan kaina ina so in yadda da cewa an samu wani ya dake sayyida zahra ina so a wani ya zo wani malami zai ce wannan hadisin ba haka bane ke yaya za a samu wani yana da jur'a jur'a yake da shi zai da kabulala ya zama yan manzon Allah haji manzon Allah ya ga wani ci zai mu ci kaza zai mu ci kaza zai mu ci kaza aka zo kan Hassan aka ce kai ma za a yi maka kaza zai amma kaza da ya zo kan Husaini ya faɗa abu sun fi 30 ya ce za a yi ma Husaini kaza za a mai kaza ya ce za su tsara kansa za su ce mai tufafinsa za su sukuwa kansa kowannan shugaba ke da kuka sai da al'arshin Allah ake kuka a sama bayan an gama gaya mai sai aka ce tabari mai maka bishara a nan ne intizarin ne aka ce bari mu maka bishara sai da ka ci shi za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani da za su dinga ziyarar Aba Abdullah ba ji ba gani sai za su dinga ziyarar Aba Abdullah ba ji ba gani aka ce kuma zan maka bishara da wanda zai zo sai daga cikin ƴaƴanka jikokinka wanda zai daukar fansar imamu Hussein alayhi salam shi ne waye shi ne imam ya ce la'an gubanna wani irin abu ne wannan idan kana so ka sun musiba ɗin Aba Abdullah shi ne sai imamu ya zo yana gaya maka sai imamu Hussein ya zo ya gama shekaru rabi an ce bai zuwa ziyara on bracket zai zuwa ziyarar Aba Abdullah aka takura min shi ya zo ziyarar Aba Abdullah saboda shi ana gaya mai ko yana karanta abin da Aba Abdullah aka yi ma Aba Abdullah yana ganin waƙiya ɗin Karbala ne a fili kamar majiki ne haka yake lokacin da ya je ya sallama da Aba Abdullah yake cewa har yanzu Karbala ɗin tana nan yanda take wasu yana yin misali yana jin wannan abin da yake faruwa da ko za a ka ɗauko ya fasa ta hanzu shi yasa imam yake cewa wannan yana da kwanza yake cewa zan yi maka kuka sabahan wa masa ya Aba Abdullah zan yi maka kuka dare da rana ba wasu wani ƙarfin sabani abin da ya faru da kai ya Aba Abdullah Maka sabi haifari zan yi na maka kuka. Ya Aba Abdullah, wai ki fata wannan magana. Imam, imam zaman, zan maka kuka har sai hawaye na ya kare. Idan ya kare sannan ne maka kukan ya Aba Abdullah. Sai hawaye shi ya kare. Tukunin sai ma Aba Abdullah ne kukan jini. Imam zaman yake faɗa wannan lokacin da ya zo ziyara ya tsaya a Furat ya yi wanka ya yi alwala ya kalla kabarin kartansa da Imam Hussein da haka aka gaya manzo Allah cewa akwai wanda zai zo ya ɗauka fansa shi ne ɗanka jikanka Sahib al-Am wannan ba ma shakka a kan imam zai ɗauka fansa akwai ranta duka za su dawo banda fansan da Allah ta'ala ya ɗauka tun a wannan lokacin duk inda suka yi ma Imam Hussein abin da suka yi musu ba wanda a wannan lokacin ko so muktara su kafi ko wani hadisa bai zo ba sai da ya bar duniya waye cikin su ya bar duniya ba babu a cikin mawuyacin hali ko a cikin kazanta wasu suka bar duniya da aka sai a ga manzo Allah cewa ɗansa zai ɗaukar sa kuma imam har yanzu abin da yake jira kenan kukan da yake kenan tutar da yake kira kenan an ce cikin daga cikin takensa shine ya nasaratul husaini
ina wanda zai dauka ku zai dauka fansa Abu Abdullah aina talim bidam al-Husayn bi Karbala ina wannan wanda zai dauka fansan jinin Abu Abdullah cikin du'a nuduba wanda Allah ya alƙawari zai zo dauka fansan Abu Abdullah idan kana so ka zama cikin wannan nasaratul husain din to akwai abubuwa da yawa da mai maudu'in yazo da sai ba ku labari amma ni abin da zan ce shine basira basira wanda ita ce za ta saka ka shiga ciki abul fadl al abbas basiran da yake da shi ne yasa ya aikata abin da yake da da matsayin da yake da shi imani yake cewa nafizul basira abu al-fadl al-abbas wama adraka ma al-abbas ranar tara ga wata ranar abbas ne zan yi magana a kai shi ka san abbas kuwa wanda imam ya ce mai kun karya gadon bayana ɗaya daga cikin mutanen da aka ga imam ya zo wajensu da rarrafe shine abu al-fadl al-abbas da ɗansa inda ɗansa ya tasa ɗaukan ɗansa cewa ya kuka ya kuyalan gidan Bani Hashim ku zo ku ɗauki ɗan uwanku amma lokacin da ya zo kan Abul Fadl Abbas ya ɗora shi akan cinye shi mutane suna guri da suka gan shi ya ce na za ku je bayan kun gama da ni ka san Abbas kuwa an halicce shi ne saboda ranar Ashura mufar waye ba inda aka zo aka ce maka Abbas yayi yaki a filin Karbala kawai ce maka kai ya je Boruwa ba so ɗaya ba so biyu ba ba so uku ba saboda imam biyan so Abu al-Fadl Abbas ya tafi in ya tafi shi kenan tunda shi yake rike da tuta da ya takura ne sai ya ce mai je ka Boruwa da ya takura sai ya sa shi Boruwa in yanke Abbas yau ranan ƴaƴan Zainab ne salamullah alaiha Muhammad da Aun da Abdullah yau ranan shi ne Abdullah a kan duk aka Abdullah ya yi mutum biyu ne a filin Karbala aka harbe su a kirjin Abu Abdullah daga ɗansa sai da ɗan uwansa aka harbe su aka yanka su na uku su kuma Abul Fadl al-Abbas da ya sa kibiya a idansa ya harbe shi a idansa na uku kuma shi ne wa musibata wa husaina ya zauna a kan Abu Abdullah ya Abu Abdullah ɗanka ɗan ɗan uwanka an yanka shi a kan ƙirjinka amma kai a kan ƙirjin wa aka yanka ka kai wani ne ya hau kanka ya zauna a kanka ka kalle shi ka ce mai waye shi ya ce ni ne wani ka ce kaka na yi gaskiya ya gaya mu cewa wane mai kama iri kaza shi ne zai yanka ni ya ce abinda nake so idan za ka yanka ni to ka bani ruwa in sha ni abinda nake so shine ka bani ruwa in sha kawai ya ce ba zan baka ruwan ka sha ba in sha ba wannan ne wannan shirin Abu Abdullah sa'a uku awa uku Abu Abdullahi awa uku Abu Abdullahi a kasa an kasa wanda ya zo ya hakan Abu Abdullah kowannen su yana jin tsoro shi kuma Abu Abdullah abin da yake ce musu dan Allah kada ku amka ma iyalina dan Allah kada ku amka ma iyalina kada ya danne shi sauyi na ba ta waye yanka ba Abdullah ba ta ke yanka ba Abdullah
bana ku tawi a gidan gashi ba shine din da babu Allah tawi a gidan babu Allah idan kai ka babu Allah ka bada shi mana amma su kada mu kama babu Allah idan kun da ku kan mana ku bada shi mana amma su kada ku da wakai suka sa musu kokotai suka kwantar da babu Abdullah suka ce kai su kuwa kama babu Abdullah suka sukuwa kama ba Abdullah ƴarsa ƴarwansa da suka zo sun kasa gana sun kasa gana ba Abdullah abin da suke tambaya ina Hussein ina babana ɗaya kuma suke can ya gane shi sai wata kalla ta wani tana cewa a anja Hussein a anja fili ta kasa tana cewa ya Muhammada haza ibnika na Hussein يا محمد ولن ننكر يا حسين ورملا من دماء يا محمد هذا يملك لحسين مقطوع الراس يا محمد ولن ننكر يا حسين سنين بكنسة يا محمد جيا أنا أنا جوا جا سيدا